so sai ku gabatar mana da sunanku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON daga Kano, Najeriya. Ado Ahmad Gidan Dabino, an san ku da suna a gwamnan Alfawa cikin shirin kwana 90. Muna so ku muna ɗan takaitaccen bayani bisa kan tarihin. Ni da an haife na wani gari ake cewa dan bagina a karamar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano a 1964, kimanin shekara 50 da kenan yanzu. Kuma an yaye ni a unguwar Zangon Bari wadda cikin birnin Kano. Nan na yi karatun allo da islamiyya, da na girma ban yi karatun boko na karami ba sai da na kai wajen shekara 20, sai na kai na makarantar ilimin manya wato masallaci adult ilimin classes. Nan na yi daga nan na gama na tafi sakandare na ma ita mata dare ƙarƙashin hukumar yada ilimin manya, agents for mass education, wa 1990. Daga nan ban ci gaba sai na ci gaba da harkar rubuce-rubuce, amma na koma jami'ar Bayero na karanta fannin aikin jarida na ƙwararru wato professional diploma in mass communication. Kuma na yi course na aikin kafinta, na yi course na koyon ilimin manya makafi wato mu koyar da marasa idanu, da kuma sauran kwasa-kwasai da suka shafi harkar fina-finai da rubuce-rubuce. Kuma na da mata 1 da 'ya'ya 6.